amma ƴaƴana da jikokina ban san abin da zai zanga-zanga. Farko dai ina neman yancin kaina, sannan da na ƴaƴana da na jikokina, domin nitawa ta kusa karewa. Amma ƴaƴana da jikokina ban san abin da zai samu a gaba ba. Saboda haka na fito in neman musu yanci. Wani irin yanci ka fito? Yancin samu yancin da za su dinga yin karatu, domin me shugabannin nan mun ga lokacin baya ko ba gaba turawa kudin Najeriya aka biya musu kyauta karatu. Saboda haka aka ba su kuma pocket money, amma ƴaƴayenmu yanzu da kuɗinmu muke siyan karatu babu shi. Saboda haka muna neman wannan yancin ko ba ka ba na karatu a bawa mutum karatu, domin shi karatu shine jigon ilimi na komai. Idan mutum bai samu karatu ba to jahilci ya yawa, komai zai iya faruwa a ƙasa. Saboda haka yancin farko kenan da muke nema, a bawa ƴaƴanmu dama su yi karatu, a kuma samar musu damar da za su ci abinci. Banda yancin fa sai banda karatu sai me kuma? Damar da za su ci abinci, domin ai sai ka koshi za ka iya karatu. Baka koshi ba karatu ba zai yi ba. Saboda haka wannan shine ni abin da ya fito da mu, ba bayi bane mu. Mun ɗora 'yan siyasa, mun ɗora 'yan waye duka a banza a wofi. Muna kallon su, mun fito mu nemo wa ƴaƴaye da jikoki mafita. Mu ta mu daman ta ƙare. Salamu alaikum. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.